Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo ta tura tawaga don jin bahasi akan inda aka kwana akan batun kisan matafiya 'yan arewa a garin Uromi da ke jihar Edo State. Tawagar ta haɗa da Sarkin Rano, Ambassador Isa Umar da kuma wasu kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi na cikin garin Kano domin tabbatar da adalci da zaman lafiya tsakanin yankunan. Gwarzo da ya bayyana cewa tafiyar ba wai don bincike ba ne kawai, suna so su ƙara samun daidaituwa da fahimtar juna don gujewa faruwar irin hakan a gaba. Amma yadda dai a kwanakin baya shi ma kanshi gwamnan jihar Edo State ɗin Monday Bello ya zo nan jihar Kano ɗin don jajantawa da ta'aziyyan waɗanda aka kashe. A inda shi ma kuma gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano wanda ya buƙaci a tabbatar da adalci da kuma biyan diyya ga da iyalan waɗanda aka kashe, sannan kuma da kama waɗanda suka yi abin a hukunta su. To amma dai har yanzu dai ba wani mataki da aka ɗauka banda dai wannan wanda yau gwamnan Kano suka tura. To ba mu san dai wane mataki ne zai ƙara ɗauka ba tunda abin yanzu an farfaɗo da abin. Sannan kuma gaskiya a irin dai rashin kulawar mu 'yan arewa sai dai kawai baki, kullum baki muke ba ma iya komai kawai. To gaskiya zan iya cewa wannan mataki ne mai kyau a ni nawa ra'ayin. Kuma gaskiya ya kamata mu 'yan arewa mu gane cewa